إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. معاشر الإخوة الكرام، أهل السنة والجماعة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دنجي غوديا يتبتا سركي الله وبنجي سروتا غادر مثالي سركي كومي دو كوابا كدا سيرا دا أمين الله يتبتا بساقة مزو سيرا مزو رحمة النبي مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم باو علاني مزو علاني يزور ساقو الله بابا أبي نزي كيمو الجنة وانا مزو سيدي نونا منا aka babu abin da zai nisantar da mu gaban aljanna sai dai muna sawa yau hore mu nisanta gaban wayannan ababe baki daya. Muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya kaddara saduwar mu a wanga digiri mai albarka a cikin masallacin mu mai albarka Jami'ut Taqwa, karkashin makarantar mu mai suna Darul Hadith, inda muke haduwa kowane sati ranar Laraba dare Alhamis muna karatu a cikin littafin nan mai suna اليوم النبوي لتافي كنا نتكي من بياني أبين منذ الله صلى الله عليه وسلم يساب يكي نرى يوان سنة يود كلهم بكدا تشمال النكامنا لابارم أبين منذ الله صلى الله عليه وسلم يساب يكي أجل كون لوكتي تبايا الله كمين نبي بيو أغري مبا يو هجراء النبي محمد صلى الله عليه وسلم بني سمكة زوا مدينة hawa yau muna cikin wata mai suna Rabi'ul Akhir. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yau Rabi'ul Akhir yana da kwana 10. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bari sa Makka zuwa Madina yau yana da shekara 1445 years. Ya dace da miladiyyar Annabi Isa a fadin Yahudi da Nasara. Yau muna cikin wata October. October na da kwana 25. ميلادية النبي عيسى ينا رشكرة دبو بيرا عشرين دا اوكو 2023 غاشمون تتروانا اللوكة شبا دون كومي با دون دي من يدان الله دا سامو قسنشي دا سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم منا فاتا وانا اللوكة شنزادا كفا منا شيرين كيركي ايدنك يوم ايكا الله ساعتا الأمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم من حكا كني تنكن نيمي مغانا دا كوكما مع السورارا yana da kyau kowane lokaci mu ringa sarkake niyyarmu komai in za mu yi a cikin rayuwa mu yi saboda Allah, mu yi neman yardan Allah, sa'an nan don neman mu burge Allah. Neman yardan Allah da burge Allah shi ke sa mutum ya samu lada.
أما أمن تادا الله أمن تادا النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيغا أيكي بنزازا إبا لا دبا عنفاني تو الله كيهي تو ونا أيكي الله ساتكفى من الشيدين كيركي إذن كي يوم يكي باي الله أتكي اللي تافي من سنة اليوم النبوي منذ قكرة كمين دمالا ينامون بياني جميل بطم مجلس النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذن مزو الله يفتو زمن بعد كراتو كما إيري إيري وانغا زما دا مكيي كما إيري إيري زما دا مالن كانت دا مورانا أصبر نإقبة من التاريخ كما إيري زما دا أكيي نتفسير القرآن مزو الله صلى الله عليه وسلم ينا دا إيري وانن زما دا يكي أدوال سأبيك كانت دا سو إلمي جميل بطم الدين توانا شيني كراتو دا مكيشي أما كراتو مزو الله دا سافي أكيي bayan ya shiga gida ya shirya she ya fito yazo ya adu da sahabbansa ayi karatu a cikin masallaci to malam wancan sati ya fara doko mana yanda sare sare manzo Allah yake yi wurin bada karatu har malam yayi bayani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya yi yazo bada karatu badalan shi kada ya ta magana she ya jefa tambaya yana iya wani ranan zai jefa tambaya ne da da sake tambayansa wannan tambaya shine kamar manzo Allah ya ce ba zan ba ku labarin kaza ba shi sai manzo Allah eh ba mu labarin kaza shi manzo Allah ya bayani ana iya wani ranan almajirai sahabbai an zo an tattaru gaban manzo Allah shi manzo Allah ya jefa tambaya tambaya da da ta wasa kwakwalwa kamar da wancan sati manzo Allah ya tambaya abashi labari itacen da yayi kama da namiji musulmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka ringa wasa kwakwalwa wan yace kaza wan yace kaza wan yace kaza wan yace kaza to wannan duka yana daga cikin sare sare annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurin karantarwa da karantar da sahabbai baki daya ana iya wani ranan tambayan da manzo Allah ko tambayan da sahabbai ba su taba tunani manzo Allah ya tambaye su ba sha manzo Allah ya tambaya kama wani rana an zo an zauna she manzo Allah ya tambaya waye azumi cikin ku yau akai bayani manzo Allah ya ce waye taimaka matalaka cikin ku manzo Allah ya ce waye je ziyaran janaiza yau manzo Allah ya ce waye ba da sadaka yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waye ciyar da talaka yau kaga sahabbai ba su taba zato manzo Allah ya tambaye su wanga tambaya ba ya zama tambaya ne mufaji an tunkare su ne da wannan tambaya sahabbai shi suka yi mamaki wannan malam yana nuna muna anyoyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bi wurin karantarwa to yau malam zai kawo mana kuma wani anya daban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantarwa wanda yake yana kama kwakwalwa sahabbai suna ganewa sosai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da anyoyi dewa wurin karantarwa shi yasa yana da kyau mai karantarwa kana da anyoyi daban-daban wurin karantarwa kar kullun sarinka dai ne har almajirai sun gane sarinka ana wani rana sai ka yi nazari ka bullo musu ta inda ba su dace ba wannan duka anyoyi kenan da zai aika sako zuwa ga almajiri mai dokan karatu to yau malam zai kawo mana daga cikin sare-sare na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurin karantarwa she malam ya ce mana mai malam na'am malam yace yana daga cikin uslubu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasta'inu bir rasmi tawdihi she sai wannan bar aka kawo mun board yana daga cikin uslubu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana iya wani ranan manzo Allah in yazo zai karantar da sahabbai ai na ce muku suka yi yawa she ai sauku biyu wasu na daman manzo Allah wasu na hagu to gaban manzo Allah nan kasa ne kamar yadda muka yi bayani muka ce masallacin manzo Allah ba tabarma ba komai ana iya kasan da ke gaban manzo Allah nan sabai na kallo manzo Allah yana karantar da su da drawing she ya ajiye alama ya ajiye alama yayi kaza da kaza yayi komai da komai sabai na kallo wannan misali da irin drawing nan yana sa wani bisa ga wannan sari ne ya fahimci karatu da sauri wani yana nan bai fahimtar karatu wurin magana ana zallan magana bai ganewa ana iya wani kuma bai gane karatu wurin in an yi ma drawing shi bai ganewa kowa da anyan da yake bi ya gane karatu shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iya zo karantarwa
yana da tsari daban-daban she ma le ce ana iya wani ranar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fani da ar-rasmu tawdihi shine wani drawing ne wanda yake yana faffauce maka abin da ake so a gwada maka kamar yanda almajirai masu koyan science ko wani karatun da yake da practicals duka kaga wani rana shi a zo maka da diagram na kai idonka kana kallo a ce maka yana farawa daga nan ya ce nan ya shiga daga nan yayi kaza wannan duka yana daga cikin uslub na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurin karantarwa kamar ya malam to yau yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa sahabbai muna son gurgudun hali mu yi shi aka nan yanda kowa zai gane an mu gane ko to sai malam zai karanto muna hadisin yanda ya faru a gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam ta da kaban mike kan saboda na tashi yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yazo yana karantarwa kamar yanda sahabbai suka bada labari suka ce wani rana na malam me ya faru kana khatta ala al-ardi khattan murabba'a sahabba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce wani rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo karantarwa khatta khattan murabba'a ya ja layi layin na ana ce mai murabba idan aka yi khat aka wannan ka gan shi yayi kama da box suka ce muna zo ne ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja layi layin nan yayi murabba shine an yi shi fudu haka ga yana nan stay haka na'am malam she mai faru wa khatta khattan fil wasti wa khatta khattan fil wasati aha she annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranan da yayi box haka ga da yayi gama khatta khattan kharijan kokwa min alwasati kharijan min she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja layi layin nan tana farawa daga cikin box har ta kai wajen box she mai faru mala wa khatta khutatan sidaran ila hada alladhi fil wasat annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabaina kallo she suka ce da manzo Allah ya ja layi haka she ja guntu-guntun layi gefe-gefen wanda ke cikin kamar haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam she ja layi kanana-kanana haka akuna gani ko na'am malam she mai faru min janibihi alladhi fil wasat she ja layi guntu-guntu daga gefe-gefensa na bigiren da ke cikin boxin kamar yadda yin nan she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja ja layi sakiya kasa-kasan gefe-gefe she ja layi haka na'am malam sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malumin hadisi suka ce she manzo Allah yayi wani abu haka sahabbai na kallo da ya gama she ya ce musu na'am atadruna ma hadha she ce musu sahabbai atadruna ma hadha abinda na dora yanga ku san me kenan sahabbai na zaune suna kallo she mai faru malam aha sahabba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suka ga abinda manzon Allah yayi shi suka ce mai Allahu wa rasuluhu a'lam sahabbai idan manzon Allah in yayi tambaya she ba su sani ba suna son yayi musu bayani bayan ya tambaye shi sai ce mai Allahu wa rasuluhu a'lam Allah da manzon sa su suka fi kowa sani su ne masananta su suka sani kamar yadda malaika Jibril da ya shigo wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan ya fita shege ce ma Umar ya Umar atadri man isa'il shin ka san waye zai tambaya she Umar yace Allahu wa rasuluhu a'lam she sa Umar zo Allah yayi tambaya she sa bai ba su san menene jawabin ba she sai Allahu wa rasuluhu a'lam amma gane ko to yanzu sun nuna ba sani ba kenan ya kamata ai musu bayani suna kallo manzo Allah zai yi bayani she mai manzo Allah yace malam sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yace wani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace kun ga layin da na ja sakiyan ga har ya fita wajen nan hadhal insan yace wan mutum ke ne mutum ko wanda ya dake cikin ku yake zaune gaba na Abubakar kai kenan Umar kai kenan Uthman kai kenan ko wanda ya daga cikin ku shi kenan yace hadhal khat او هذا الانسان الخط الاوسط الخط الاوسط وان اللاين ده نجا سكيان نا
مزال صلى الله عليه وسلم متون كينا شمي كمي فارمالا وهذه الخطوط التي إلى جنبه الأعرض النبي محمد صلى الله عليه وسلم كونغا قلت قلت الله عندنا جانا قلنا كونغا قلت قلت الله عندنا جانا وهذه الخطوط التي إلى جنبه لا عندنا جاء جيف جيف متون كسوان أبو كينا يتي الأعراض أي الآفات التي تعرض للإنسان shine jarabtu na rayuwa wanda take zuwa ma mutum a cikin rayuwa shine kamar me kamar ciwo kamar rashin arziki kamar musiba mutuwan yaya jarabtu na rayuwa yace layin da na ja gefe gefe ga jarabtu kenan wannan layi layin nan me zai fare su malam tanhashu min kulli makan yace kowani jarabta daga cikin su tanhashu fi kulli makan jarabta misali ciwo mutuwan yaya gudun arziki ababe da yawa yace kuna gani sunan suna kama mutum ko wanda yake daga cikin su jarabtan ciwo she zai kama shi in ya rike shi kadan she sake shi yana nan jarabtan talauci ya kama shi ya rike shi wo ya sake shi ana nan ciwo zai kama shi ya rike shi wo ya sake shi malai ce kaga musibin rayuwa kenan take bi gefe gefe sannan ya kamata ka dai daga cikin su kenan kowane lokaci sai sa kaga mutum bai yi zauna lafiya ana nan wani rana kaga yana nan ga arziki amma bai da lafiya ana nan arziki kuwa ba shi yazo yana ciwo ana iya ga arzikin arzikin ya gudu yana da yara ana nan yaro sai mutu ko umman shi ta mutu ko baban shi ya mutu ya kama ganin jarabta kenan yace aka mutum jarabtu ke kewaye da shi kowane lokaci na'am she mai faru إن أخطأه هذا نهشه هذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن أخطأه أي إن تجاوزه إذن شيو إن يبش إن شيو إن يكامش إن يريكشي شكرا ديا شكرا بيو شكرا أكو باين ياسكشي ينغا كمنزي ووتا كنا شي جربت يارا إزو bayan jarabtan yara ya rike shi yana fama da shi da ya dan sake shi kada shiga kamar arzikin shi ya koma baya haka mutum zai ringa ganin jarabta rayuwa jarabta ne da ya fita wa uwan ya kama shi iya ja shi kada she sake shi shewa kuma zai kama shi ya sake shi sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in akhtahu hadha ay in tajawazahu hadha nashahu nahashu hadha da wannan ya kame shi in ya sake shi she jarabtan ga yazo da jarabtan ga yazo in ya sake shi she jarabtan ga yazo yana fita cikin jarabta ne yana shiga cikin jarabta na'am she mai faru wa in akhtahu hadha nahashu hadha she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka kuma idan misali ciwo ta kama mutum ai na ce muku layin ga mutum kenan in ta kama shi da ta rike shi kadan bayan ta sake shi she ga talauci ya zo she talauci ta rike shi in ta ja shi she ta sake shi she mutuwan yara ya zo in ta ja shi she ta sake shi ana nan jarabta kenan bayan jarabta ya kama ganin jarabta kenan cikin rayuwa she mai manzo Allah ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga boxing da na janga boxing da na yin nan al-khattul murabba balarabe yana kiran wanga wana al-murabba dukkan drawing da aka yi shi kaman box balarabe yana kira shi wani abu murabba murabba ya fito daga kalmatu arba shine fudu in ka duba yana da gabobi guda guda fudu shi sa shi balarabe ya ce wani abu murabba aka nan kuma balarabe in yayi haka wa yana da nawa uku ko shi ce mai musallas an mun gane ko haka suke kira shi ko wanne yana da suna ba karatu mu bane ba sai shiga ciki shi sa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba kun ga box din da nayin nan me kenan malam al-ajalu muhitun bi yace ajalinka kenan yana kewaye da kai shekaran da Allah ya ajiye ma zaka yi duniya shike kewaye da kan rayuwar da zaka zo kai duniya 50 years 60 years 70 years 80 years 100 years shike kewaye da kan gani musibu zalla take kewaye da rayuwarka she mai faru malam al-khattul kharij aha mazalla ce ba kun ga naja layi har yafta yace mutun nan ga al-khattul kharij layin da aka ja ay yaftan nan mutun kenan da gurace gurace shi gurace gurace shine abin da kake so cikin rayuwa
kana son ka zamo businessman kana son ka je America kana son ka sai gida kana son ka sai mota kana son ka tara kuri kana da accounting $1 million kana da kaza mu duka muna zaune nan kowa yana da gurace-gurace shi kuma mutum bai taba tunani kan gurace-gurace ya faru kowa na son ya faru kana son ka mallaki gida ka sai mota ka je America ka je Makka ka je Haji ka je kaza kai kaza kai kaza kowa na da planning da yake cikin kanshi Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kun ga layin da naje har ya fito wajen nan amaluhu gurace gurace mu kenan kowa da abin da yake so kowa ya plan rayuwa cikin kansa amma me malam yata'atal amal ba abin da ke shagalar da mu duka shi dai gurace gurace mu kullun na tashi ina dan samu kudi in sai gida kullun na tashi ina dan samu kudin sai mota ina dan samu accounting $1 million yaushe zan je America yaushe zan je Canada yaushe kai kaza kowa ya tashi ba abin da ke shagalar da kai she gurace gurucin ka kowa abin da ya dame shi kenan she malai ce wani abu wal ajalu yantazi'uhu duna dhalik kana ga mutum ya shirya ma kansa abin da yake son yayi da gurace-gurucin sa malai ce amma kaga ajali mutuwa idan rayuwa ya kare wallahi in ya kai she ya hana ka gurace-gurucin ka duka ko yaya kake son kai inda mutuwa ya kai da ba ka plan ka je America ka plan ka je kaza ka plan ka je kaza ka je kaza manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga ajalin ga da ya riga ya kare wallahi da plans ka da abin da kai tunani shi duka ka bar shi ka ta lahira to kaga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa'abaina kallo she wani ya zo musu kamar wani picture ne kan idonsa idan manzo Allah in ya gama bayani suna gane abin da yake yi cikin sauki in da ka duba drawing manzo Allah yi she yi bayani yace wannan mutum kenan wannan abin da ya kewaye ga ajalinsa kenan gaba dai layi layin da aka ja gefe shine abin ga jarabtu na rayuwa ciwo mutuwan yaya talauci da sauransu shike kewaye da mutum ya kama bi ciki kenan amma kullum mutum iya tashi ba abin da ya dame shi she dai gurace gurace shi na rayuwa ina son te turai ina son tara sidi ina son kaza ina son je kaza ina son je kaza abin da ya shagalar da mu a cikin rayuwa kenan to sai malai ya ce yana daga cikin sari annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iya zo karantarwa yana iya dokar ire-ire irin waga sari ba don komi ba saboda a fahimce shi da sauki an mun gane ko shi sa Allah sa mu gane baki da wannan maluma hadisi da suka yi fama shi suka kawo yanda yake kowa zai gane irin waga bayani kamar yanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin hadisi baki da Allah sa mu gane a kun gane ko shi sa aka wannan yana daga cikin sarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurin karantarwa baki da na'am malam she me faru malai ce unzur kayfa ihtazala alfikrata kalura ka duba yanda muka yin ga yanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dunkule masahabbai alfikra wata tunani da hankali da wayewa ya dunkule shi yanda yake da su gane ya rayuwa yake ce me faru malam ya takaita shi cikin bayani wanda take faffauta wanda yake ta an faffauce shi gashi nan yana nan a bayyane kowane mai hankali ko kowane mai saurara duka in ya zauna ya kalli yanda manzo Allah yake yin ga zai fahimci kaman abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani sannan zai gane wannan abu na'am malam annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi malam zai ba mu wani karatu nan kaga manzo Allah da yayi bayani nan yace ga ajalin mutum ga jarabtu na rayuwa amma mutum ya shirya ma kanshi gurace gurace ga abinda yake nema na rayuwar duniya abin da yake so na duniyar nan har ya manta ma ina Allah yake ya manta kamar ya mutu she ma ne ce to ku ji nan fa kullul mauta kun ga wayanda suka mutu wayanda muka bisa suka mutu nan me ya faru da su malam sun mutu aha yace sun mutu ko mutuwa ta iske su kowane daya daga cikin su yana da abin da ya gurace maka sa zai yi ko
kowanne daga cikin su yana da tunanin da yayi makansa ka ku duba wayan da muka je muka bisa su nan bukatun su da duniya ya kare wa a wani inda za ta da shi a ce mai me kake so kai cikin duniya ga Fadima kaga gaskiya wallahi ka san kai baka fara tunani ba tukunna ya shirya makansa rayuwa rayuwa ba na wasa ba amma bai taba lissafin mutuwa ciki ba ya gama rayuwan yana fama ya zai mutuwa to take kime shi shi ma ne ce fa kullul mauta kun ga wayanda suka mutu mautu walahum amal sun mutu suna da gurace gurace da suka shirya makansu aha me ya faru lam yastatimuha amma ba su sun cika shi ba ya mutu yana da tunani ya je America amma gane ya mutu bai ce America ba kai wani ma Allah ya bashi iko ya karbi addu'an sa ya je sauka America yana sauka kuma noga malaika mutuwa ya jaran shi wani ya tara kudi ya mutu wani nanan kuma ya bi kudi ya bi kudi ya bi kudi kudi bai zo ba ya mutu dukkan su gaba da su ba wanda ya zo duniya yayi rayuwa gurace gurace ne yake da shi yayi duka a shi dai wanda Allah ya kaddara yayi shike ne koma lahira na'am malam aha malai yace diba kaga fadin gurace gurancen mu tunanin mu da abinda muke so da abinda muke nema cikin rayuwa kana son kai kudi ka gina gida ka sayi mota kana da arziki kana da dabbobi kana da kaza kana da kaza kana da account kaza abinda muka shirya makan muke so malai ce kaga mutum abinda yake so makan shi ma yafi shekarun shi da Allah ya bashi yawa eh wa masahatul amal kaga fadin gurace gurace mutum ausa min masahatil umur yafi yalwata da abinda yake koko yafi yalwata da shekarun da Allah ya ajiye mai kana zaune maybe Allah ya baka 15 years kare zaka yi duniya amma gurace gurace da ke cikin zuciyarka ko an baka 200 years baka ka samu duka wani irin mutum ke ne sun duniya da mintawa da ina zamu shi mai malai ce malam aha ku ji nan malai zai muna babban nasiya malai ce walida shi yasa ko waye lura da maganan ga me za mu yi malam aha malai ce da ba kowane lokaci kake gurace gurace ka duka ka saka mutuwa kansa in ka ce ina son te targetina ne za ni America sai ka zana mutuwa karkashin America targetina ne in gina gida East Lagos sai ka zana mutuwa karkashin shi targetina ne ina da accountin $1 million ka zana mutuwa kusa da shi kenan in ma abin ko mutuwa yayi wani abu ya doke ka shi ma ne ce da ba fala budda min wad'il ajal ya kamata kowanne da mu ya ringa ajiye ajali cikin abin da yake yi fi hisabil amal wurin lissafin gurace gurace mu duka mu ringa sa mutuwa ciki ko me kake yi duniya ko me kake nemo na rayuwar duniya sama kanka mutuwa yayi zo yake kike ka baka yi abin ba don ba dole ne kai kudi ba ba dole ne ka tara arziki ba ba dole ne ka ce American ba ba dole ne ka ce Canada ba ba dole ne ka ce inda kake so kai abinda ranka ke so ba dole ne ka samu ba shiri abinda Allah ya ga dama ya shirya maka cikin rayuwa amma dole shi mun yi tunani ina zaune ina da tunani abinda nake so kana zaune kana da tunani abinda kake so amma sama kanka in ma ganin daman Allah niyya na ta cika ko mutuwa ta shiga tsakanina da niyya na eh da ba Allah ya yi kyale ka ya tattara ma duniya ka gaji ka tara sirrin ka tara arzikin ka tara kudin bayan ka tara ka kare malaikan mutuwa ya sauko ya daga ka kawai magada su ci baka kai komi ganin daman Allah ne fa'alul lima yurid shi sa komi muke yi shi malai yace muna mu ringa lissafin mutuwa cikin abin da muke yi don mutuwa ta iya zuwa muna kowane lokaci na'am malam malai yace diba yanda kaga mutum yana zurfi wurin tunanin gurace gurancen shi nawa ne daga cikin mu suke zama su yi tunani tun da safe idan garin Allah ya waye yake iya sa maransa kamar na iya kai maranci ko ban kaiwa nawa babanni mun gare suka kyale su suke kowane minti ma suna tunanin mutuwa amma samari nawa yake lissafin mutuwa cikin al'amarinsa
mantawa da mutuwa yasa wani ba yace bari yaje iskan mantawa da mutuwa da sun duniya yake ga kaman samarin musulmi yaje yi my bet yanzu hayya kai ma cikin zango muna da my bet me yasa sun duniya zai doki kudi ba ko sata ne zai je yaje kai wurin my bet chacha saboda ya samu kudin chacha wai dai yana da bukata ya biya ya manta da mutuwa kaba da yamu baki da ba yazo ya kai samari ya gummace saboda ya samu kudi ya sai mota ya samu kudi ya sai lore ya samu kudi ya je America ko ya samu kudi ya je Canada ya gummace ya je gidan turu ya je ya ci maganin turu ya samu kudi ya yi wannan ababe me yasa rashin lissafin mutuwa gurace gurace mu ta zo ta bar mun manta kaman mun mutu har mutun ya zo yana ga kaman a ai ni ban tashi mutuwa ba she nayi kaza nayi kaza kai she na gida gida naje America nayi aure na aifi yara nayi kaza nayi kaza shi da kanshi ke shirya ma kansa abin da ya ga dama cikin rayuwar duniya alhali ya an kai yazo duniya ya an kai yazo aka aife shi ya an kai ya girma ya an kai yayi wayo ya an kai ankalin sa ya bude dukkan shi ba shawara shi amma yana zo ne nayi ma kansa gurace gurace abin da bai mallaki ba to shi ma ne ce ba wanga zurfin tunani wurin gurace gurace wa hadha istighraq fi al-amali kaga kai matuka tunani da zurfi cikin gurace gurace shine wani malam huwa al-amani al-gharara shine karare kariya wanda take take rudar da mutum kana tunani ka ce America tunani ne na kariya in Allah ya ce ka ce ka ce in Allah bai ce ka ce baka zuwa kana tunani ka mallaki gidaje dewa a cikin Ghana ko kana da gidaje dewa a cikin America mallai ce tunani ga kenan kuma tunanin kan nan kariya ne ba abin da zai faru sai dai abin da Allah ke so shi mallai ce ba wannan shine karare al-amani al-abatin yace wannan shine karare al-gharara wanda take rudar da mutum yana kaman kai ya kamata in gina gida abin da ya rudar da shi kenan shi sa kullun ya tashi abin da yake shagala da shi kenan ya kamata in tai America kullun ya tashi abin da yake shagala da shi kenan ya kamata yi kudi shi manta da Allah yana bin duniya abin da ke bin samaru namu kenan yanzu yana ga sam ya kamata aulore amma bai da kudin lore ya zai ya kamata ya je gidan boka ya samu kudi ya sai mota ya kamata ya je yanka my bed saboda ya ci caca ya je ya sai mota ya kamata ya je gidan turu saboda ya samu kudi ya sai mota kai ya kamata ya zama scammer yanzu ma ba scammers sun zama customers sun turaye me yasa saboda sun duniya da neman kudi ba abin da ya dame shi abin da ya sa ma ran shi ne ya kamata abin ya tabbata she je yana dibo ma kansa azaba da jarabta to she mallai yace muna kaga abin da muke tunani da gurace gurace da muke yin nan huwal amaniyul gharara shine gurace ko karare wanda take rudar da mu kamar yadda Allah yace wana Allah mu da ke sarki yake ba mu labari a cikin alqur'ani lokacin da Allah ke ba mu labarin abin da zai faru tsakanin mu'minai da munafikai ranan tashi alqiyama inda Allah ke ba mu labari a alqur'ani a suratul hadid Allah ke ba mu labari aya na 14 inda Allah yace yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور زامو جيك يوما الله قسامنا تشكي متاني الجنة أنا تفيا أنا تفيا ساجي الجنة الله زي ساشا مكي سكان مسلمي دا منافقي سكان مؤمني دا منافقي وقباني وانا آية الله يكي تشيما الله يكي تشيما يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم زامو جيمنا تفيا kana ga musulmai ranan kamar yadda Allah ya ce muna yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh Allah sa mu tashi kiyama muna mu'minai
zamu tashi kaga jikinmu na haske yana haske kama an saka fitila ne a cikin jikinmu ana tafiya kafirai munafikai wayanda suka saba ma Allah za su tashi jikin su yayi baki ko taliman iyo gan su sai yayi gashin su yace musu kon lafiya sun yi bakake ana tafiya da su zo su kai wani wuri sananin duhun da ya mamaye su ba su ganin anya amma idan suka da kai suna ganin mu'mine ga haske cikin jikin su ana tafiya insha Allah yace muna riba zaka ga kafiri yazo ko munafiki yazo yana kallo bai ganin anya amma ga dan wansa shi da shi ke sallah masallaci ga dan wansa shi da shi suke azumi tare suke zuwa wurin tafsiri suke zuwa suka ta aji tare suna kaza kai da shi no ne musulmi ne dan wanka kuna rayuwa amma zai ga kai jikinka yayi aske shi jikin shi yayi duhu ana tafiya insha Allah ce muna yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqat ranin da munafikai maza da munafikai mata يقولون للذين آمنوا زاسو تشيما وإن بسكي إيماني أنا تفيا زاجي أدو الله شاسو تشيمو سو انظرونا كجرامو مجرى كلا فيا نقتبس من نوركم بابو غني أنيا كجرى ممودا كو متفي أسكم كنا يرنغا أسكا كامونا أنيا موما مغني مغا أنيا شي الله يبودي باكي مؤمني شاسو تشيمو سو كي قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا حسكن نوكا غني نان اي باكي يوما غمكا مكا ساميش با دكا دونيا مكا فتورة شي بيأي سبو دا الله سيا ما الله نسنتا غبارين شركة نسنتا غبارين بدعة سيا ما الله بيأي النبي محمد صلى الله عليه وسلم دكا ورد مكا دوكو وانغا اسكي ارجعوا وراءكم كوكوما دونيا كجوكو بي الله كبي منزو الله وانا حسكن نان دشينا داكو زو لاهرة نقتبي ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا انا تشكين تفيا انا تاكي ومسلمين تفيا ان شاء الله تشي فضرب بينهم بسور الله يشي دبا شي مسكا وني شامكي سكان المؤمنين المنافقين وانا شامكي نا سور له باب وانا شامكي نا تنا الكوفة باطنه الرحمة أتشكينتا رحماني عند مؤمنين سكر كومنا وري رحماني وظاهره من قبله العذاب أما كاغا باينسا وين راس صربايا نمنافقين عذاب زلا كيتشكي تنا كلو مؤمنين زاسو الله ياشك سكانين سود مؤمنين سنزمو منافقين باين الله وانا نكي مغانا رسول با أبنا بني وانا نكي مغانا رسول با كفري بني وانا الله كي منا يمنا بكي منا بياني سنزا musulmi ne zo duniya yayi sallah yayi azumi ya bada zakka yayi ibada ya sanar da zumunci amma munafunci na cikin zuciyar shi yana addini da munafunci ga gaskiya saboda idanuwan mutane shi ja baya ga magana Allah ga magana manzo Allah saboda idanuwan mutane shi wala shi ja baya alhali ya zo ya bulle irin zamanin ga zamanin da ba iya tabaka ba iya amareka ba iya abugaka ba iya maka komi amma duk da shi ya ga gaskiya sai ya shiru kuma yayi fada ma da wanda ke fadi gaskiya ya munafunci Allah ya munafunci addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya ce duba ba su sanin masayin su shi mun kai kiyama bayan Allah ya raba sakanin su shi su ringa kira yanzu yana kallo fa yana cewa ah ga me shaddada shi fa ni da shi ne duniya fa yana haske Allah sa haka zai kowa yunadu nahum shi su kowa kiran su su kira yan wayen su da su da su ne duniya kai kar Allah ya sa wani masoyi mu na ciki shi su kowa kiran su yunadu nahum shi su musu alam nakum makum doke duniya ba mu da ku bane ba mu da ku muke darul hadis ba ba mu da ku muke tarawih ba ba mu da ku ke am salawat ba yunadu nahum alam nakum makum shi su zuya su musu qalu bala eh gaskiya ne haka ne mu da kuke cikin duniya mu da ku muka yi sallah muka yi khams salawati muka yi azumi muka yi tarawih muka yi komi da komi nakum ma'akum qalu bala walakin fatantum anfusakum ku kuka fitire kan ga addini ka doko munafunci ka saka ciki waye tuci kan shi kai ga addini ba abin da zai same ka ka munafunci Allah ka munafunci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walakin fatantum anfusakum kun fitini kanku kuka saura wa tarabbastum bil iman wa tauba kuka fito kan idon jama'an duniya
nangonku anga mu'minai nangonku anga masu tuba amma munafikai ne ku a cikin zuciyarku ba imani ko kadar eh in ku zo duniya in ya bullo yana cikin rayuwa cikin duniya in ka ganshi she maka kaman kaga bilal in ka ganshi kaman kaga sayyidina abubakar in ka ganshi kaman kaga sayyidina usman kana ganin suwa da komi da komi amma munafikin allah munafike annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi shi yasa ba mai ban tausayi kaman wanda yazo duniya ya munafinci Allah ya nufa ya munafinci manzo Allah kai ne kai ibada don ka nuna ma mutane kai ibada don ka gwada ma duniya kai ibada ka kare ka je kiyoma a hasara walakin fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum kuka yi shakka cikin addinin Allah shakaktum kuka yi shakka cikin addinin Allah kuka zauna kuna shakkan biyayyen Allah kuna shakkan biyayyen annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai san kun duba ranar lahad mallan yayi karatu a tafsiri inda allah ke ce ma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da allah ya ce mai fala takufi miryatin mimma ya'budu haula kaga taba kana don sunna ana karanta ma aya ana karanta ma hadisi har wayo kuma kana zo ne kana shakkan sunnan da kake yi kai hasara wani na zaune an ce mai shehu yayi kaza shehu ya ce kaza shehu yayi kaza ya yadda kai wani na zaune an ce mai salatul fatih ya fi qur'ani so 6000 yana sai kuma ya yadda bai taba shakka ba ko kankani amma kai an ce maka allah ya ce aka jama ayan qur'ani an ce maka hadisi ya ce aka jama ka hadisi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam an jama ka gaskiya gida bin duka amma kana zaune hawayo kana shakka zuciyarka ya mutu ba munafikin zuciya kamar irin wanga zuciya ya kana ahlus sunna ana karanta ma qur'ani malamin sunna in yayi magana sai ce allah ya ce in yayi magana ya ce manzo allah ya ce amma hawayo kana shakkan zaman ka sunna kana shakkan biyayyen sunna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam haka ga ma kaga dan sunna fa yana cewa kai mai gaskiya she mun je lahira a'udhu billahi eh kaga dan sunna ya ce malam wallahi magana ne ya kamata mu duba mai gaskiya she mun je lahira la ilaha illallah kana nuna abin da manzo Allah ya zo da shi ne akwai shakka ciki kenan akwai shakka ciki kenan bai kai kai ka aljanna ba gaskiya guda ne shine alkitabu was sunna shikenan ba wani abin da yake da gaskiya kuma bayan wannan shi yasa ma Allah madaukakin sarki ce ba walakinnakum fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum shi Allah ya ce muna wagarratkumul amani wagarratkumul abatin kariya karare kariya ta rudar da ku ana maka kariya ka rudu da shi ka karbi ana maka kariya ka kama eh na yadda a ce ma an je kiyama za su saka ka cikin algifuwa kai ka aljanna ka kuma yadda na ina sauraron wani malamin Najeriya jiya yace wai wani ya ce zai zo kiyoma ya sa riga algifu daban-daban guda 170,000 kowane algifu duka an sa mutane 70,000 ciki a kai su aljanna shi malamin ce shi ba karyan ke bashi mamaki ba telan da ya duka rigan ko ba ka bari kai yanzu ga ana duka ma riga ka ga yayi algifu da waka ce algifun ga ma yayi yawa ko ne ko ba ka bane amma tela ga sai duka riga algifu 70,000 a'udhu billahi kaga duba mutun ya zo duba ana mai kariya ma shi ka biya rungumi don Allah mai ankali mai wayo so sai ya zaka yi da wanga magana kai a rasa inda za sa ka ma shi algifu shi an shiga aljanna an kare sannan a sa annu a jawo ka yar a'udhu billahi وغرتكم الاماني كريا ترودتكو حتى جاء امر الله كوكا سورا جي دا كريا كوكا سورا منافنتا الديني هر الامر الله يزو شيني متوا ينا زولينا وسنفا ينا كما او ياي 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 زي هكا شيغا ملايكا متوا ينا منافنتا الله ينا منافنتا مزو الله kan ya juya ga mala'ikan mutuwa ba wurin bi shi da yake ce lahira hatta jaa amrullah shi Allah ya ce wa gharrakum billahi al-gharur ay wa gharrakum al-gharur billah wannan mai rudani shaytani shi ya rudar da ku game da batun Allah shaytan yana ana nuna ma gaskiya shaytan na sa maka shakka cikin zuciyarka ana nuna maka adalci shaytan na sa maka rudani ana nuna maka yanda zaka yi shaytani na sa maka rudani
شكنا رودوا كنا بين أبين الشيطاني كفروا كان كفرجا كفارا شكن حلكا الله كياي شسأل أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ون مالك كشمنا كومي متون كي شكن رايوا كرينجا سا متوا شكن الأمريكا كرينجا سا أجل شكن الأمريكا ينا يوا بلان إن نكير شكن كينا ناشريا كل الناس عنجيو شيزن سامو ai iya daddare nan kwanta da safe na zamo gawa ina plan yaya fani maybe ya shagalatar da ni ma ya ban na manta da Allah zaka zo ka mutu ka shagala da duniya ka manta da Allah me zaka je ka fadi ma Allah ba hana mu yi tunani mu gurace gurace ba hana mu yi amma komai kake yi cikin rayuwar ka samu tuwa ciki in ma ya tabbata ko wani abu ko a mutu shi sai kaga iyayen mu kowane lokaci akai abu shesti Allah sa rai akai mawa Allah sa rai akai mawa don anya ayi shirye shirye ana gamawa malaika yazo rikita komi ka mutu ka bashi nan mallan na ba misali wani yayi wahala yaje turai ya samu aiki ya ta aiko kudi ya ta aiko kudi aka gina mai gida aka yi komi da komi aka gyara gidan ya sauko yazo ya ga gidan gashi nan ta gyaru ta yi komi da komi an shirya ya kwanta ya koma lahira bai kwanta cikin gidan wa'alan da yayi nan duka ya bashi muna gaba bisan shemu dawo gida ina magada kai doki daki kaza kai doki kaza yawo shi cikin snow yawo shi cikin sanyi sai ya wanda yayi duka ya je kabari da shi zaka kasa ba magada to shi kasance Allah kiyaye an yi wanga duka shi aka manta da Allah me zaka je ka fadi ma Allah shi sa bayan Allah mutuwa wani malami ke cewa daqatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'ikun wa thawan yace kaga daqatu qalbil mar'i bubbuga wanda zuciyar mutun take yi qa'ilatun lahu kaman tana ce mene innal hayata daqa'ikun wa thawan yace kaga rayuwa wasu mintoci ne da wasu seconds yanzu gano ka bar duniyar ka tafiyarka Allah sa mu cika da imani Allah sa mu zama mutanen kirki shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da wannan saboda ya sawwara ma sahabbai rayuwar duniya ba komai bane eh yasa komai kake yi duniya ne mun so duniya wallahi mun so duniya duniya na cikin zuciyar mu duka amma ya kamata ka sama kanka kamar wani rana ka bar duniya ita lissafin mutuwa tun kana yawo kai lissafin mutuwa har ka zo ka girma mutuwa ba na tsofaffi bane mutuwa ba na tsofaffi bane mutuwa na kowa ne lokacin da Allah ya baka nan idan ya kai ka wuce walan yu'akhkhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha idan ajalin rai in ta kai Allah bai bar ta kara komai kai shi yasa Allah ya yi ya kaddara kana yaro zaka mutu Allah ya kaddara kana samari zaka mutu Allah ya kaddara kana sufa zaka mutu sufan lokacin ganin ga arziki ne da Allah ke bayewa ganin damansa wanda ya ga dama shi ba shi isa in ya ga dama ya baka in ya ga dama ya wana ya hana ka shi yasa mu ringa sa mutuwa cikin tunanin mu da komai da komai mu shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da wannan saboda ya bar sahabbai su waye sa'an nan me kuma malam malam ce ba yana daga cikin abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazo ya zauna masayin sa na karatu yazo ya zauna mazaunin sa na karatu yana yawa yawan yi yana aikatawa shine wannan malam al-istighfarul kathir yawa yawan istighfari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zauna yana fara karatu ya kama yawa yawan istighfari ke istighfari kaman wuci ne yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke wuci haka manzo Allah ke yawa yawan istighfari na'am malam diba sai malai ce diba har sahabbai Allah ya musu yarda sun kasance na'am malai ce diba sahabbai sun kasance yalhaduna suna lura adam futurin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam rashin barin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zauna yana karatu anil istighfari wa tauba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna wurin bigirinsa manzo Allah bai bari istighfari bai bari yawa yawan kai tuba zuwa ga Allah manzo Allah bai bari in ya zauna bi gidan sa ya kama istighfari kenan yana istighfari na mala mala yace da ba ana iya mazauni daya manzo Allah ya zauna
sahabbai suna iya suna kididdige yawa yawan istighfari da manzon Allah yake yi malai ce ana iya wani rana a kidaya akai annawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya zama daya yayi istighfari ta kai so dare eh wanda ke roka istighfari ga fa shi Allah yace mai ba inna fatahna laka fat'an mubina ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر الله يجي مزال الله ربا زي مكة وتبودي ببن بودي كما مزال الله يجي والبودي كنا الله يجي بودي زي مكة الله يا يافي مكة لففك كوند كيد وند بكيبا ولا ما شي الله يا شي معصوميني الله يا شي سكانيش دليفي مزال الله تند أكايفيش أرانا ديمو تبي تبليفي با صلى الله عليه وسلم أما زما ديا يا زونا أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أنا يا رانا سودينا يسو دري ورين زما ديا كون تيو سنو كي استغفاري وري ما صلى لي بيارن قال لي منا السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله ديا يسلم أنا شيء تاش زاش تاشي مالي في مالي كاي انك تاشي زاكا كان استغفر الله استغفر الله داكا بعد اموا اما ما في يوان شمدوكا يا تاشي نتون ينتون دي كبار زي فارس اللي ينا الله اللي يقام يفتا النبي محمد صلى الله عليه وسلم سعبيس كتشي موزو الله صلى الله عليه وسلم ينا ان يتاشي قري الله يواي دسافي ينا تشي واستغفر الله واتوب إليه دسافي سو داري إذن داري يكم ينا فري واسنوا سو داري متاني نو كي يجكم nawa ka saura kana neman duniya ka manta da Allah to in kaga baka ire-iren wayan ga ababin ga duka she Allah ya baka duniya to Allah kiyaye Allah na baka arzikin ka duka kenan ka ci duniya baka da komai lahira Allah kiyaye she sa bayin Allah ku bar mu kiyaye wallahi ku bar mu kiyaye yawa yawan mu'amalar mu da Allah tafi komai yawa na'am mallam she me ce كبانين موزو الله صلى الله عليه وسلم يزو نازي كرن تركن يتاش سابس كتش هنا يو يو استغفاري تا كي سو داري كباني يتاش سنة ونرانا سو كتش كيرا يا كي سو داري أما مي موزو الله يسابه كي فريو عمالا نعم النبي محمد صلى الله عليه وسلم سابس كتش هنا يزو ناوري زمان يا شيء رب اغفر لي دقم مي وتوب علي أها إنك أنت التواب الغفور كو واحد تشي وانا ادعو مزال تشي ربي اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور ربي اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور ربي اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور ربي اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور مزال صلى الله عليه وسلم ينا يو يو كرن تونغا الدعاء نعم ما لسلم يكما نعم وانغا سابو كراتوني إن شاء الله سابو ساتي شمو دوكي وانغا كراتو باكيدا تسال أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ما لن يكامنا نيرغا تكين ساري سارينا النبي محمد صلى الله عليه وسلم ورين كرن تروا سأل نمكما manzo Allah in ya zauna kowani bigire ya kama yawan istighfari kenan shi yasa muka zauna bezin mu muka zauna wurin firar mu ana fira ita yin cewa astaghfirullah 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 kana fira ne da ka saya astaghfirullah kana magana ne da ka saya astaghfirullah kana saurara ne kana kana astaghfirullah wannan biyayya kenan na sunna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam an mun gane to yasa manzo Allah ya zauna wurin fira mai yawa yawan istighfari ne me yasa saboda laifuffuka yana dewa manzon Allah da bai yi laifi ma ba kenan ya istighfari ina ga zamanin mu ga WhatsApp ga Facebook ga TikTok kai banda su ma ma ko kana rike ma da yamu kama ne ga cikin unguwa ma ba kyale ka ba eh kana fama cikin unguwa wata ta zo ta bullar gaban ka da trouser ta wata ta bullar gaban ka da tumbita gashi sake wani kazalika da kana famin subhanallahi ido ka bai fita kana famin kallo na las kaga Allah bai kiyaye ba Allah ka kiyaye imanin jarabtu na rayuwa kenan mun kama gani kenan an mu je lahira ce sa Allah ka tuba ka ya Allah ka yafe muna Allah ka tausaya muna ka karbi tuban mu baki da subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh